Wani abu ya canja Geralt. Duniyar tana launin baƙon yanayi 'yan kwanakin nan. Arewa da kudu a cikin yaƙi. Dodanni na shawagi lokacin da ya kamata su yi likimo. Wataƙila ƙarshen ranaku ne ya karatu. Na raya lokuta uku na ba maka ƙarshen ranaku. Jakaniya ne. Wannan nahiyar ba an yi ta bane don wani. Ba ɗayanmu da zai samu salama. Sai ya kasance ban ragowar dodanni a duniya. Gidana ne, faɗana ne. Mahimman shugabanninki na yunƙurin wani abu. Ke kuma kin ci alwashin samo musu. Za mu gina sojojinmu, mu haɓaka adadinmu, mu daula ne. Yaƙin ma yanzu ya fara. Tsoro cuta ne, zai iya haɗiye ki. Babbar damar mu shine mu fuskance shi. Ki shiryawa hakan. Idan abun da ka gani akan baiwan yarinyar nan gaske ne. To be za ka iya cetanta ba? Mutum, hikaya, tarihi. Muna buƙatar taimakonka. So, amma da farko, dattijai, na gode da karama. Me? Sababbin abokanai ne ka ji da hakan? Ɗan baƙin ciki. Muƙaddari na tafi ga kamfanin Kawasa da Studio.